ko gida da amarya to abun farin ciki abun annashuwa abun jin daɗi idan da yake tsangwama nan da habaicen nan da faɗan nan yau kuma da kun haɗa kanku gaba ɗaya kun zauna yadda ka san yara kanwa to menene abin da yake faruwa ne to yau mai farin ciki ne farin ciki kuma ne inda bayan ku ya fara zai kuma azumin wuta ya ba mu jari ya ba mu injin markaɗe ya ba mu injin mun zai taliya da sana'a domin mu dogara da ya ce a matanmu na gobe a kafin ciyawan din na kafin rikal gamma ai dole mu fito kun mu da kwarkwatan mu da kowa mu zaɓe shi saboda irin wannan abin alkhairi da yake tuka ya ba matasa jari ya ba mata abin sana'a kai wannan mutum lalle na gaske ban kuskuren da zani al'umma karamar hukumar kafir mu bari wannan dama da Allah ya ba mu da wuce gaskiya alhamdulillah na ji daɗi yanzu tsangwai ba ku komai kun hada kanku ga uwar gida aya talakawa ba ma wata gaugawa